Ku danna subscribing sannan ku danna ƙararrawa. Za mu fara da basic wanda ake yi a cikin Python program, simple basic wani fa sauƙaƙƙen abubuwa wanda mutum insha Allah in dai ya kalla zai fahimce su akan yadda ake amfani da Python, yanda idan ka zauna da kanka kana yi za ka fuskance su yanda ya kamata, saboda za mu yi su ne yanda idan mutum ya zauna zai fahimce su. Za mu fara yanzu nan muna da page ɗinmu na Python wanda in ka fa gashi mun rubuta print, za mu sa shi in bracket sannan mu sa double quotation sai mu rubuta hello world, shine abin da za mu yi in muka yi running zai bamu. Gashi za mu sa hello world shine simple wanda za mu fara da shi, hello world. Gashi nan muna running zai bamu hello world ɗin, gashi nan ya bamu hello world. Yanzu nan ka ga dai insha Allah wannan in ka zauna za ka yi shi daga za mu yi na biyu, za mu sa print, za mu sa in single quotation yanda idan mun yi shi kun ga wancan mun yi amfani da double quotation nan mun yi amfani da single quotation, za mu gani zai yi ko ba zai ba. Gashi nan mun ƙara sa hello world, gashi nan mun kun ga za ka yi amfani da double quotation kenan in ka so, za ka yi amfani da single quotation idan za ka yi shi ba wani damuwa ba ne, wannan ba matsala ba ne wajen yin aikin Python, wajen in za ka yi running program ɗinka na Python. Shi dama kun sani shine simplest programming language, wani fa programming language wanda yake da sauƙi shi Python. Gashi nan idan za mu rubuta print in capital letter, za mu sa shi hello, gashi kun ga bai running ba, dalilin rashin running ɗinsa saboda mun rubuta shi in capital letter. Bari mu ƙara rubuta hello print, za mu sa double quotation, za mu sa hello wanda za mu sauko daga layin da muka rubuta gashi nan hello, za mu sa slash, za mu sa n idan kana so sauko daga layin da kake ka raba layuka, hello ɗin daban layin ta daban, world ɗin layin ta daban. Gashi nan slash n shine zai rabe ma wannan abun da muka yi. Gashi nan bari mu rufe bracket ɗin sai mu yi wani, kun ga abin da nake gaya muku. Gashi nan slash da n shine zai ma wannan aikin ka. Hello layin sa daban, world layin sa daban, a tsakanin su za ka rubuta slash n ɗin. Gashi nan za mu sa print wanda shi kuma space zai baka print, za mu sa hello, za mu sa slash t shine aikin da zai ma. Shi slash t zai baka space kenan in kana son ka samu space aikin ka tsakanin abubuwan da ka rubuta sai ka sa hello sai ka sa slash t world shine to gashi a variables ɗin zamu declaring variable a equals to sai ka sa hello, za mu sa hello. Gashi nan duk dai abin da kake so, idan ma a equals to 1 kake so, ma a equals to 5, ma a equals, amma dole sai ka sa su a quotation ko single quotation ko double quotation. Gashi mun sa a equals to hello, za mu yi running zai ba mu abin da muke so, amma idan za ka yi running sai dai ka ce print a ɗinka. In ka ce print a shine zai baka abin da ka ce a equals to shi. Idan cewa ka a equals to 100 to in ka sa print a zai baka 100 shine abin da za yi. Yanzu za ku zo za ku gani gashi nan muna yi kuna gani hello ɗin yawa a ɗin mu equals to hello print a. In ka ce print a gashi nan print a gashi ya ba mu hello. Duk abin da kake so ka yi za ka yi shi in dai akan wannan abubuwan ne. Muna gaya muku wannan shine simple programming language, sannan kuma a cikin nasa ma yanzu muna ba ku simplest wa'anda za ka gane da kanka in Allah yadda. Name equals to gashi nan mun sa name equals to Peter amma kun ga mun sa shi a quotation, print name. To kaga in muka print name muka yi zai ba mu Peter. Shi wannan ba sai ka je kana compiling ba sannan ka zo kai running, kawai direct kana yin running zai baka abin da kake so, ba wani magana compiling. Gashi nan print name, gashi name ɗin ya ba mu Peter, name equals to Peter amma in quotation, single quotation kuna gani muka sa shi, ko ka single ko ka sa double duk zai baka abin da kake so. Name equals to name 1 equals to Peter, sannan name 2 equals to John. Kaga name 1 equals to Peter, name 2 equals to John. To print name 1 comma name 2. To kaga in ka sa wannan zai baka duk abin da kake so, zai baka Peter da John ɗinka. Kaga ya ba mu Peter da John ɗin. Alhamdulillah
za mu ringa kawo muku simple programming language wanda za ka gane kanka. Ko muna son mutum idan zai ya ringa yi da kanshi yana ganewa, ba sai kana shan wahala ba, ba sai kana zuwa kana koyo a wani wajen ko kuma kana kai wani kayan aikinka kana buƙata amma wani abin yana wulaƙanta ka ba, ko kuma yana sama kuɗi masu yawa.